Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. So zan yi muku bidiyo akan yadda za ku yi withdrawing card ɗinku zuwa Bybit. So zuwa yanzu card sun riga sun buɗe, ina tunanin sun buɗe exchanger wajen guda 4 ne ko 5, waɗanda kowanne za ka iya withdrawing card ɗinka zuwa ciki. So idan baka cikin wannan Telegram channel namu, ka duba ƙasan wannan bidiyon za ka ga link, sai kai joining, domin a cikinta ne muke kawo update da sabbin airdrops da mining masu kyau. So da fari za ka je ka shiga cikin card ɗinka. So bayan ka shigo cikin card mini app ɗinka, so abu da za ka yi dama na farko shine za ka taho nan gurin inda aka rubuta wannan inda aka rubuta airdrop. So gashi a nan gurin inda aka rubuta airdrop. So bayan ka zo ka yi clicking a gurin, so a nan gurin za ka zo ka duba a nan gurin, sai ka zaɓi. So ba su buɗe wannan non custodial wallet ɗin ba, sakamakon shi daman mutane ba su fiye recommending ba, duba da yanda Telegram wallet suka rirriƙe wa mutane da dama kuɗaɗensu. Wasu sun tafi, wasu suna ɗan dawowa kaɗan kaɗan. So za ka zo ka zaɓi wannan wurin inda aka rubuta, inda aka ce ma exchanges ɗin nan. So bayan ka danna akan shi, sai ka zo ka nan ƙasa, sai ka danna continue. So bayan ka danna continue, ga exchange ɗin da Binance da suka buɗe mana a halin yanzu. So kamar yadda kuke gani, akwai Bitget, akwai Get.io, akwai Bybit, akwai KuCoin. So zan nuna muku na yanda za ka tura cikin Bitget ne. So sakamakon in kuka duba cikin wannan channel ɗinmu, mun riga mun yi bidiyo akan yadda za ka tura Bybit. So zan nuna muku yadda za ku tura Bybit ne. So da fari za ka zo ka clicking akan Bybit ɗinka. So bayan ka danna, sai ka zo nan ka danna send here. So bayan ka danna send here, sai ka zo ka danna wannan more I have it ɗin nan. So bayan ka zo ka danna a nan gurin, sai ka yi minimizing kan wayanka, sai ka dawo ka shiga cikin Bybit account ɗinka. So gashi nan bayan ka shigo cikin Bybit ɗinka, so gashi nan yana ɗan loading, zai buɗe mana kamar yadda kuke gani. So kawai za ka zo ka tafi nan wurin, gashi nan wajen wannan ɗan mutum ɗin, gashi a nan gurin, sai ka zo ka yi clicking a wajen. So bayan ka danna a nan gurin, za ka zo ka kwafi wannan UID ɗin. Ga UID ɗinmu nan a nan gurin. So gashi nan waɗannan nambobin. So kana taɓa kai, automatically zai ma copy. Gashi nan in kuka duba, gashi nan copy ya fito. So na yi copy, sai na koma cikin card ɗina. Bayan na shigo cikin card ɗina, sai na zo na pasting wannan UID ɗin a nan gurin. So still sai na ƙara koma cikin Bybit ɗin, sai na dawo na zo nan wurin inda aka rubuta mana inda suka sa mana asset kenan. Ga gurin nan kamar yadda kuke gani, inda suka ce mana asset ɗin nan. So sai mu zo mu clicking akai. So bayan mun danna, still sai mu dawo nan wurin, sai mu danna deposit. So bayan mun danna deposit again, sai mu zo mu duba nan gurin, shi ma sai mu danna akan wannan crypto. Gashi nan sai mu zo mu danna akan wannan crypto deposit ɗin. So bayan mun danna akan shi, so a nan gurin ne za mu zo mu searching card. Sai mu zo mu danna wannan search ɗin, sai mu rubuta card. Gashi nan card, sai mu rubuta card. So idan kuka duba, za ku ga gashi nan card ya fito. So bayan card ya riga ya fito mana, sai mu zo mu yi clicking akan shi. So bayan mun danna akan shi, sai mu zo mu zaɓi wannan inda aka sa mana Ton ɗin nan, Ton blockchain kenan. So bayan mun danna akan Ton blockchain, so sai mu zo mu ɗauki wannan wallet address ɗin, shi ma automatically gashi a nan wurin. Muna clicking akai. So muna clicking akan wannan wurin, zai yi mana copy. So in kuka duba, za ku ga mun yi copy, ga copy nan ya fito. Sai mu dawo cikin card ɗinmu, sai mu danna pasting a gurin wannan address ɗin, sai mu yi pasting address ɗin. So shi yana using da memo. So dole sai ka je ka ɗauko wannan memo ɗin gudun asara. So in ka tura ba memo, so komai zai iya faruwa. So sai ka zo ga memo
tag ɗinka a nan gurin, ga su nan na kan Bybit ɗinka kenan. Sai ka dawo ga su nan, in ka duba ga nambobin nan, ga kuma yanda za ka yi kwafin su nan. So sai ka yi clicking akan kwafi. So shi ma mun yi kwafin sa, sai mu ƙara dawowa sai mu yi pasting a nan gurin. So bayan mun yi pasting a nan kawai sai mu zo mu danna send. So bayan mun danna send, idan kuka duba yanzu sun ce mana you are not eligible. So you are not eligible, mun riga mun yi bidiyo already yanda za ka zama wannan eligible ɗin. Zan ajiye shi ma wannan bidiyon yanda za ka gyara wannan problem ɗin. So wannan account ɗin ban gyara mai wannan problem ɗin ba, shine yasa kuka ga ya samu not eligible. Amma all account da na yi amfani da su gaba ɗaya na riga na saita musu wannan eligible ɗin, kuma already na riga na tura su inda nake so su je. So wannan shine yanda za ka yi wannan aikin.